sunana Suraja Aliyu, ni dan jihar Jigawa ne, kuma ni ina farin ciki da wannan lokaci da Allah ya nuna mana, Allah sa mu ƙara ganin shi. Ina farin ciki da wannan sallah da ta shigo da ma ta kawo mu, Allah ya kama wannan lokaci, Allah mu ƙara maimaita mana. Assalamu alaikum, sunana Abubakar Muhammad, alhamdulillah mun yi azumi lafiya, mun gama lafiya. Muna addu'a Allah ba kowa lafiya, Allah sa a gama lafiya, inda aka fara lafiya, Allah sa a gama lafiya. Assalamu alaikum, sunana Naja Abubakar, ina murna da farin ciki da Allah ya kamu wannan rana. Godiya ta tabbata ga Allah mahalicci da ya nuna mana wannan rana sallah. Allah Ubangiji ya karbi ibadunmu, Allah Ubangiji ya maimaita mana tabbaɗin baɗaɗa, Allah sa mu dace duniya da lahira. Mama Africa Hausa, uwa ba da mama.